Jama'a assalamu alaikum, barka da zuwa sabon sashenmu. Idan wannan shine karo na farko da kai cin karo da bidiyon mu, ka danna mana subscribing, sana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu da zaran mun ɗora. Da farko za ka shiga cikin Google Play Store kai sacin na RMC Android Call Recorder. Bayan ya gama installing zai nuna maka open daga sashen dama na wayarka, sai ka danna, za ka ga ya buɗe. Sai ka danna allow kamar yadda na yi haka. Kuna tare da ni? Yawwa, sai ka shiga important, gashi nan daga sashen hagu, sai ka duba inda setting yake, sai ka shiga. Za ka zo kan Google Drive ka shiga, sai ka yi connecting na email ɗinka da wannan Google Drive ɗin. Za ka yi amfani da email ɗin da kake so wannan recording ɗin ya riƙa zuwa cikinsa. Za ka koma baya inda setting yake, ka danna, sai ka shiga recording kamar haka: activate service, show manual recording notification, show notification. To sai ka zo kan show notification ɗin nan, sai ka yi hiding ɗinsa. Kuna gani? Show manual recording notification ɗin nan, za ka koma kansa sai ka yi hiding ɗinsa. Kuna gani? Wannan duka sai ka dawo baya zuwa kan storage, sai ka shiga, sai ka yi ƙoƙari ka buɗe folder ta sirri wadda za ka riƙa ajiye kiran wayar da zai riƙa shigowa cikin wayarka. Kuna gani? Gashi ni tawa na rubuta mata call. Wannan ita ce folder ta da nake ajiyar kiran waya. Za ka dawo ka shiga cikin security, sai ka shiga passcode domin sanya security. Kuna gani? Kamar haka. Sannan ga automatically lock nan, shi ma za ka daidaita daidai adadin lokacin da zai ɗauka idan ya shiga ko kafin ya shiga. Sannan sai ka hiding na application ɗin kamar yadda na yi, zai ɓace daga kan screen ɗin wayar. Kwata-kwata ba za ka ƙara ganin shi a kan wayar ba, har sai ka shiga ka yi on hiding ɗinsa lokacin da ka buƙata. Sannan ga mai buƙatar ƙarin bayani kuma ya yi subscribing channel ɗinmu ko kuma ya yi mun magana ta WhatsApp domin samun bidiyoyinmu na nan gaba da zaran mun ɗora.